Da China da jamhuriyar Nijar ɗin suka tattauna kan ƙulla yarjejeniyar tsaro mai ƙarfi domin kare ƙasar daga duk wata barazana. A tsari irin na kwaminisancin ƙasar China dai ba za ta shiga sabgar tsaron ƙasashen ƙetare ba. To ko me ya ba ta sha'awar kutsawa jamhuriyar Nijar? Abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad ya tuntubi ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel, inda ya nemi jin tasirin China a Nijar tun bayan ficewar sojojin Faransa da kuma Amurka daga kasar. Dama can China tana da kyakkyawar alaka da jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki. Ta fi kowa hannun jari a cikin kamfanonin abin da ya shafi man fetur. Kamfanin ta babban kamfanin PetroChina shine ya gina musu refinery ta Bakin Birji wadda ake kira Soraz din nan. Ya gina kilomita 2000, yana samar da hanyoyi da sauransu, so da haka dama akwai kyakkyawa alaka. So sakamakon ficewar su Amurka da Faransa, China tana kallon dama kama akwai wani gibi wanda ya kamata ta samu ta cike, tunda kusan kowa daga yammacin duniya an yi Allah wadai da juyin mulki a wancan lokacin, amma kalaman da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen China shine ana fatan za a samu wani fahimtar juna a siyasance. To a tsari irin na kwaminisanci, China ba ta shiga kamar sabgar tsaro na kasashen ketare. Me ya baiwa China sha'awar kutsawa kasashen Afirka? Wato ma'adinai da kuma arziki da yake Afirka wanda mu ba ma iya sarrafa shi, wannan shine ba wa China sha'awa. Ai kusan shekara 10 da ya gabata China ta fitar da tsare-tsare na yadda za ta yi alaka da Afirka, alaka cinikayya tsakaninta da Afirka, haka abin da ya shafi harkokin tsaro, haka abin da ya shafi harkokin tattalin arziki, musamman ma'adinai waɗanda suke da gwal. China tana da alaka da su ta nan, waɗanda suke da uranium irin su jamhuriyar Nijar, China tana da alaka da su. Wani abin da zai baka mamaki shine kafin ma Faransa ta janye daga ita jamhuriyar Nijar, China na ɗaya daga cikin waɗanda suke da kamfaninnika masu ƙarfin gaske wanda suke haƙar uranium. To makalli tasirin jamhuriyar Nijar a tsaron yankin Sahel. Shin Nijar tana da rawar da za ta taka har ya kai ga ƙulla alaƙa da ƙasar China ta fuskar tsaro? Ko shakka babu, Nijar tana da makota waɗanda ake samun fitintunu. Ita kanta a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, ai musamman daga yamma ana samun tashin hankali. Idan ka duba iyakar Nijar ta gabas akwai ƙasar Chadi, sannan uwa uba in ka duba arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar akwai Libya, wanda tsakanin Nijar da Libya Sahara nan kusan babu abin da ba a yi a ta fuskar rashin tsaro. Idan ka duba ita kanta cikin jamhuriyar Nijar din, wuraren da suke da wannan arzikin gwal ana haƙo zinariya, akan hanya ta tafiya ko ta dawowa ana samun matsaloli na rashin tsaro. Ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel kenan. To kafin mu fice daga jamhuriyar Nijar din, a birnin Maradi an bude wani gagarumin kamfe na yaƙi da tsadar farashin intanet a faɗin ƙasar. An ɗauki lokaci al'ummar Nijar din na kokawa kan tsadar data da kuma kuɗin kiran waya, abinda matasa da yawa ke cewa yana rage musu damarmaki. Wakilinmu na birnin Maradi Salisu Kaka ya halarci bikin kaddamar da kamfe din, ga kuma tsarabar da ya kawo mana daga Maradin. Tun dai ba yau bane kungiyoyin gwagwarmaya da sauran 'yan ƙasa masu rajin yaƙi da tsadar rayuwa suke hannunka mai sanda ga kamfanonin sadarwa na ƙasa kan tsadar farashin sadarwa a Nijar da suke ganin na ɗaya daga cikin mafi tsada a ƙasashe makwabta. To yanzu dai ana iya cewa tura ce ta kai bango, saboda jama'a sun ƙosa da zaman jiran ganin kamfanonin sun sauƙaƙa musu. Abdallah Ibrahim Efrat shine shugaban kwamitin wannan gwagwarmaya da ya kaddamar da wannan kamfe din a birnin Maradi. Zagaye ne na kasa gaba daya. Yanzu za mu ba da damar sati daya. In sun gyara kowa shigar koki, in ba su gyara ba to ina gaba da muka kore Faransa ba. To haka za mu kore wannan kamfaninnika. Da ƙarshe gwamnatin mu ta kawo mana kamfanin da ya dace wanda zai kama talaka mu sauki. In Allah ya so yarda. Babban matsala ita ce suna da matsalar rezo kowane lokaci. Shin ya za ku zo ku kayyade mutane lokaci kuma rezon ku bai da kyawu, kuma ku ce dole a yi unhwani, in ba a yi unhwani sun ta gabanza. To dan me za a zo kuma mu kasuwanci ne a ce mana ga lokacin da kamata mu da kudaden mu. Mun ba su sati guda su gyara. Da haka mi a shirye muke, daga an ba mu dama za mu je mu hana su aiki duk inda ke da ko kamfani na Move, na Airtel, na Orange, za mu zama na mi zaman dirshi
ba magana shiga ba magana aiki sai an kama talakan jira abin da ke bukata wannan shine. Wannan gagarumar kamfen din dai da ke zaman kashedi na karshe ga kamfanonin sadarwar ta samu goyon bayan kungiyoyi da ma 'yan gwagwarmaya. Alhaji Maharazu Wambai, shugaban kwamitin haɗin kan Maraɗi, ya bayyana dalilan su na goyon bayan wannan yaƙi. Ya yi tsada babu wani inganci ka sa fulota ka yi samfuran sai ka ga kira ya gagara. Kina kaga wannan abu duk abu ne wanda fi sabilillah aka duba ana zaluntar mutane, akwai ha'inci cikin kasuwancin. Ka duba na a Nigeria abin da sauki yake. To da yake dai gwagwarmayar ta 'yan ƙasa ce baki ɗaya. Kuma wannan kamfe zai shahi jihohi 8 na ƙasa. DW ta jiyo ra'ayoyin al'umma kan tsadar farashin datar da kuma wannan gwagwarmayar da aka kaddamar. Sunana Alhaji Bello Hamza. Zaluncin ya yi yawa. Na ɗaya babu intanet mai kyau, shirme ya yi yawa ciki. Najeriya kasa naira 500 nawa za a baka? Abin naira 500 ka ɗauki naira 500 ka rila 30 ba. Amma yanzu nan Nijar ka sa jikabi nawa darajar jikabi da naira. Akalla ta 5,000 ba ta ma sati guda ta ƙare. Muna goyon baya wallahi ya mu tsada saboda Allah altalin mu ya kamata su gyara wannan tsari nasu bai yi ba ka sa kuɗin ka ko baka yi amfani da su ba a shayi kaga ba yi ni da kan kaina ina da layin Najeriya na in na shiga Najeriya ina iya sa naira 5,000 in yi mega har in taho in yi ta plot in yi ta komi da komi kuma mega ta tana nan. Na dai bakin kokari na jin ta bakin ɗaya daga cikin wakilan kamfanonin sadarwar na birnin Maradi. To amma kokari na ya ci tura. Abin jira dai a gani shine tasirin da wannan kamfe zai yi wurin sabko da farashin datar a faɗin ƙasa.